Kai ya mai kuɗi lokaci da Allah lokaci mana. Ya ga ba ta kuɗi ba ba harka ce ta kuɗi ka zo ka. Ayya wala ka san dole wai ka san dole wai ke dauka. To ba nawa ke dauka? 1.3 billion per month. Kai idan ka samu wannan kuɗin billahi lawa mun warke kenan. Kai duba mana wannan yaran yan bafe maka shi. Wannan to kuma ai shi kanan mu ne. Kai da yawa na koma senior man kai kudade ai ba ƙarya bane. Ko tattaba kawai. Yawwa shi ba. Dan Allah ka taimaka yau agent dina zai ganni ne shi yasa. Kai sauri ka sa wannan. Ni ga mayan kuɗi wayo ni ga mayan kuɗi wayo. Maza labari da dumudumin sa. Labari da dumudumin sa. Messi da Ronaldo yanzu so suke a ƙara musu kan miliyan. Ni za ka gawa Messi